akar maka lau daman tambaya ce muka zo da ita. To Allah ya sa da ilimin amsa muku wannan tambayar. Insha Allah. Yau akar maka lau idan kana da aboki ka mutu bai zo zana'ida ba, ya halatta idan ya mutu kai ka zo zana'ida shi? To ka san da shi ba a biye ma mutum. Idan shi ya mutu kai ka je. Ba a karama kallawo ga wata tambayar nima da Allah. Mutum ne ya kashe kanshi kuma ya gudu. Ya kashe kanya kuma ya gudu. Menene hukuncin wanda ya kashe kanshi kuma ya gudu? To zaman me kuke? Ku bi shi ka mushi abin hukunci. Wayo! Wayo! Wa alaikum salam. Wallahi an sa suna. Wallahi an samu faɗin mata. To amin amin. Salamu alaikum. Amin na gode. Wa alaikum salam. To sai an zuma. Malam Rabu, barka da an wani lafiya lau. Ya yi dinda mu ya aiki. Alhamdulillah. Kokari kuma An samu karuwa. wallahi ka an samu. Ubangiji Allah ya raya. Amin amin. Allah ya sa a yi masu jin kai. Amin da annabi. Ai ina nan naji ana cewa ai yau ne sunan da yake nuna daga na shafa. Wallahi Allah. Kashi kun zo kuma wallahi rogo mun ba da za a zuba abincin babu cikin gida. Da sai a dan zubo muku abinci. Kuma ba Oke to ga wata roba tambarin da kuma kan zuba ma. ranka ba kai abin ya Kalimatu. wai sahabi to ko dai lokaci ne yayi. Sahabi wannan hular taka kama take da ta gawa wakiwa. Igor, Sabi, da Sabi, da Baraka. Da Sabi. Kai wasu sahabi da an ganka da hular nan za a harbe ka. Sabi. Cewa za a ɗan shi'a ne kai. Cewa za a ɗan shi'a ne kai. Ɗan shi'a ne kai kuma shahada za ka yi gobe. Ya sa aku matsala. Likafanin ka mun mayar kirga yaji 10 ne. Likafanin yaji 10. Doguwa gara. Allah ka mutu. Allah sa aljanna ce mako. To ai takalmin shi sahabi takalmin shi ba zai ma ba. Allah sa aljanna ce mako maka. Ya sabu kawai za mu bari garin duniya. Shi kuma kanka nake so a ba. Ya za mu bari garin duniya. Shekau. Ai kai ma kana yanki ta ka za ka. Wai sahabi wace Sabi. ce yake ba. Sabi. Ya Sabi. Tsawon shekau ne. Sai na sa an A kai yan sanda su Ya da zai gane zai fara bani wannan nan. Ai bai nan. ƙariyarka. Ranar zagayen gari ba za ka je ba, sai na haɗa ka da su. Ana sa a rikin nan ko ba ka. Wai kai sahabi wace makabarta kake so a kai ka wannan kowace wace ta yi daɗi? Kai dai. Ya sabu ko ba zai mutu. Allah ba ka ajewa. Ƙarfe na ragu.
mutane sun kada shi ya kai eh ana sa alkai subhanallah wai da ma kusa da kuturu nake ai ko bai yiwa ai wannan sai ya amai Mala lafiya? Je an je gama ka bar ruwa. Muje na fara. Akara mukallahu ala sallallahu alaihi barka dai. An yi lahiya. Ka fada ku ne malamai? sannu ku akara mukallahu ina wani ku na gajiya wa dama tambaya ce miki da ita Yau Allah sa Allah ba ku irin Wai akara mukallahu idan kana da aboki sai ka mutu bai zo da na'idar ka ba. Ya halatta idan ya mutu kai ka zo da na'idar shi. to ka sani shi ba a biye ma mutum shi in ya mutu kai ka je yawwa karmakalla ga wata tambayar ma kuma akarmakalla wai mutum ne ya kashe kanshi kuma ya ruga a to zaman ne kuke yi ku tashi ku bishi mana a kamo shi a mai hukunci Oh, mutum kashe kuma Kewa fitowa ne. ok an gashi an sa kai da yanzu kai ne wa kai ne mai gida caza mai gidan ne to ai kawai ne na ai da wallahi na mata wai dama kuturu ne yake zane da shi wannan ai sai in yi amma bari tashi in mazo ne ka san taliyar nan za ta ɗauka biyu ba kai mai da hankali kake ka ci taliyar nan da ko kai ka san taliyar nan ta yin toga ce ka ji rabu ka ji sa'a wai dama kuturu ne nake kusa da shi ai ko ban iya shan taliyar nan ina kallon shi bari dai ga dan matsa haka Bai mana lahiya ne? jira nake kama kamar Yanda shi ma da tun da tsaye zai fito ko? eh kadan karkata kamar sai da za a ga fuskar fito Kai kana zai fito ko? yanan da a tana ba ka fito kana ko ga dai kadan karkata ka duba ga in bata A wannan in dauka bata mutu ba da ko da kan nan ma zai tafi. yau wasa dan sa ta a wasan Ka ta hannu. wasan hannunka da roba a hannunka ka san kutare ba kere ko da guzurinsu suke tafi a gane ka dan lakwaso daukar ce da za a ga kawo kai ana maka bare daga ce ma akshe saboda zan fito daga nan ko nan ne amma wannan dai ka kuɗa ku su ɗauki ɗauka ɗan Yan gitto ko? da gitto shi to ya zai ba su comment din lokacin da
Maganar da kuke da shi. ku fara mu je. Da magana zai amfani. Ni kuma ya tama ka zo sai tina sai ya yamu. Da kaga na taho sai ka Da mun zo daidai da ka ji aure korayin ni ka daina ban labarin ku tare. Wai kake mun wannan abin ne. Kai dalla aiki na ne wannan ka shiru. A shi zai faɗi. Kuma ba tare ne ba yake ɗaukar ba. Gashi nan Sama kasa kake. wannan a Kamar ta kalli kasa haka. Up and down kai haka ba ka. Action. Kai basta, wai kai ban baka labari barin na wani abu da ya faru? Wallahi rannan muna zanne kawai wani kuturu ya zo wucewa. Baka ji bai ta shawa majina ta wani fito da wani sa hannu ya wani share kai. Kuturin na mu fa bakin gari. Dan girman Allah mu daina wannan magana da ka daina wani bani labarin. Kai dai baka gani ba? Yanzu ba hauka kuturu ne Allah zai gazzarta. Ga yan wa ina ji kana mun labarin kuturu? Rika baki. Rika baki. Sai dai ina ga kikin za a tashi. Maza? Ka san me ke sa tana ɗan yin wannan guje-guje? Saboda an tashi da rana. Na fara. An koma kan da kalan mai ku zafi. Ba dole bai iya koma cikin inuwa ta yi kasa da yau. A sanan gudu. Ai laban za a ba. Mai rekod. Kafa fara ɗauka. Kai dama. Kuturu waje da waya. Kare na kutare yanzu ya su fika ku. Ko ne yanzu a shi kudin kallon mu ne. Nan nake mana. dan daraja Allah ka kale yayi Rawu ita kai rawu. Duka za su yi abin gaji ba. Ya take da suna? Bahira. Ita. Ita. Allah ka rabu ita rawu ke kallon da rawu. Ka fara haka? Allah ko ka dan hawaye dubu ba. Ta yi dubu. Yawa ta yi dubu. Ta yi dubu ba. Ka gani ka dan kara karkata. Ko ranar ce ta dan Dan koma haka. A kuma ne? Kawai. Ka dan karkata. Haka. Eh. Ka ga dan hasko ne kai. To. Kyauce mara kana inda Okay. Mu je. Na fara. Ai kuma anan ka dauki ka an shi abincin. Kana nan tsaye ka an sai. Mu je. Ubangiji Allah ya raya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa an hayi da tsoron Allah. Masha Allah. An baka abinci. ruwa cikin Ai wannan sai in yi amma yana irin wannan abu. Era?
Kuma layya kake ta kallo na? Wanda jira nake kama kamar ruwan. A na? Ana dan saita hasken ne. Oh, Action. Ta ce tana bin kamera. Makwal. da Allah da fata ha ba. Ya kai. Kai ne ka koma haka? Wannan wayar da ka siya shine kake wani dan ta ya kana kokon bo. Yalla a can babu irin wayan nan ce da masu gyaran waya suke ajiyewa a Wanda ke watsuwa waje ko. Mu je kwaso. Ya ma an kira mu. Kawai dan. A gurin kaza kaza. Ka gane eh. Kai dauka a haka yi da. To mu je. Da Allah ku da fata. Akwai dan kai abun duniya zaka ka gane? Ce kai ina ba taron kan taba waye. Kuna kaurin talauci dan wani ce mun wani kaza kaza kaza. Ina wannan yaron mai dariyar nan in na ƙara jin dariyar ka je kenan. Kai ne ina take ma wuya. Kana cewa action an biyo makwal. Action. Makwal. A kai da Allah da fata ba ya kai. Makwal dan ka samu abin duniya shine za ka guje mu? A'a kuna kaurin talaucin ta ba zan guje ku ba. To lalla kila ma caji bai kai. Wallahi kuwa. Ko kuma irin wannan Mahaukaci mai duhun kai. Hai, na yi arziki wallahi na wuce yanzu ka ce zan kai caji. bai Lefi. Ka gani mahaukaci duhun kai duk sadda ke cikin kanka ba ta taɓa wankuwa wallahi. Kuma duk radda kuka bari fai ta fashe yana sa an ɗaure ku wallahi. Ha, Menene fayil me ake yin shi? da Allah malam iska ai ce ba kawai. zan faɗa muku ba. Mafarki yake yi ya tashi. Lokacin tara yanzu a cikin fayil din. Fai, yanzu haka kuɗi na yana jin ga yanayi ina ganin sun kai biliyan 3,500. Ka gani? Ka sha. Kaurin talauci ya ishe shi bai taɓa ji an furta kuɗin ba. Wallahi ku kabba da ni. Duk ran da kuka bari fai ta fashe yana sa an ɗaure. Makwal ba kai bane ake daura wa gora na in baka sai na baka ce ba za ka je gida ba. Mai fai. Ana zaman Kowa da ya ce ko ne ya ta ko ne kawo kuɗi. fiya da suka mai na kawo fai. kuɗi. Banda nawa yake sai da a kasuwa. Fiya Wani koi. fiya Za a canza mai suna ciwo. Mai fai. Ya isa. Bawa. Kana yan tap ɗinka. In shigo? Yes. Assalamu alaikum. Haji Umar. Lahiya lau wallahi. Allah daga wajen iya mai dan wake nake. Wallahi. Me naga kana yi? Mining. To wani abun ne kuma haka? Ai baka sani ba. Wallahi ban san. A yana ga maka aiki ta shi. Hai. Idan ka ga ina mining ne don haka ina da cikin tara da sama. Shi abun. Domin ka ga idan cikin wannan wata idan ta fashe duk guda ɗaya yana tura kai miliyan 140. Kai shi yasa ya zama gaba ɗaya na ɗan To ai zaka iya kan double gate makina. wace karawan karatu babba wayan ma ta ce dole a yi ba. Tsakar wurin talauci muke ban da ko kwandala wallahi. Amma ka san wani abu ba za a banna a baya ba. Ina da filin da na gada wajen kakana. Ga dai wannan dai abu ne na lokaci ne. Tunani na- dai a san me za a yi. Ka gani? Zan je duk ubar da za a yi da hargitsin da zan tada cikin dangin nan. In sai da shi in siyo babban waya ina ma irin goyon wannan. bayan A'a, to ga hanyar arziki ta in samu. ta fashe ko ina gaya maka ko duk wanda ya gaddama ma za ka je ka mai filin mara ta siya. Ah, to Haka gashi kai gina kanka ma- ma misali a- tare muke da kai da gashi ba- yadin da kake sawa ba dan 15 alawayya bane ba. Ko yaushe rabo duka ma na Wannan kyautar ya da naga su. kamar irin wandan da na gani Wannan- cikin 69 wannan ba America. To kai yanzu me yake da wahala? A to insha Allah ka Shigo kada harkar nan kawai. kawai yi mun shiru yanzu ma gidan ne zan tada balli tada Ai, wallahi bala'i ina goyon sai bayan an ka, ka je sai an kawai. sai da Je amfani kawai yawa muna tsayawa zamani na canzawa kuna nan zaune. Ya ba zan jira irin wannan ba. gudaje zai yi miliyan 140. Sai ka dan cingina tashi mana. haka Action. Haka yake ko? Continue. Rolling. I roll. Action. Malam Umar ya garin ya Lafiya na wallahi. wallahi daga nan wajen iya mai dan wake nake na ma ji ya kare da yake bashi zan ansa Ana biya ban ne ka wajen ba ka san harkoki da sun ɗan canza. me kake nan Kai
mining yake mining kuma wai baka sani ba wani abu ne haka gaskiya ya kamata ka canza mining fai ne ka shigo fai yanzu haka kaga yana mining yana da kusan guda 900 da something naira 900 guda 900 ake maka magana ayya kana zuwa wajen dan wake kana cin dan wake Yayye dan iska. Ya kana zuwa wajen mai dan wake da wata ka ba zai ka gane dan ji ban fahimce ka ba yake ce a kiyasin kuɗi na yanzu haka ka gane ya kai miliyan kaza da kaza duk ɗari da nawa action wani abu ne kuma fai wai kai baka sani ba a yanzu kaga ina mining fine ina ya ce kusan 900 da something naira 900 kai kana zuwa wajen mai dan wake kana cin dan wake ba dole kan kai ranka mulki ba guda 1,100 wadda kiyasin kuɗin duk guda ɗaya ta kai miliyan 140 da something cikin watan nan an shiga uku ka ce kankan nan gaba za ka yi da bulbiyar ba dan Allah ka lissafa min ka gani ya kuɗin zai kai ai kan ma ka wahalar da kanka ne ta fashe kawai ni kai na to ba za a banna a baya ba a gaskiya to kai wayan ma ina Android din ma ka rikewa ina da filin da na gada wajen kakana insha kai duk ma bala'in da za a yi da hargitsin da zan tada dangin nan in gaba za su koma dangin uwa da na uba su koma sai an sai da hilin nan ina goyon bayan ka wannan fadin ta fashe ni ma in sai irin wannan in zo in rinka fadin nan ya asiki ya zo ana so a banna a baya in ta fashe ko ina ga maka duk wanda ya rigima sai ka san mai filin da ka siyar ka gina mai to kai kan gaba ga ka ba dawo ba dan alawai ya kake sawa ba 15 wannan duka na kyautar da su kaga fa yanzu wannan naga kamar shi na gani jikin 69 wannan ba America kai da ka tsaya nan kaga ba za a banna a baya ba bari in sauri ka je sai na tada hargitsin da zan tada sauri ka je ina goyon bayan ka a ba zamani na sauri Ale dawo Mare kai mai da hankali kake da ka dauka ka fara ya fara kai ka san tare da tsaye ubangiji Allah ya ka dade Malam ka ji rabu ka ji sa'a wai dama kuturu ne nake kusa da shi haka ban iya cin taliyar nan ina kallon shi bai da ga dan matsa haka Wai mara lahiya ne? Jira nake kama kamar Ka san me ke sa tana ɗan yin wannan guji-gujin? Saboda an ɗan shiga. Bari, na fara. An koma kan da kalin ma ku dace. ba dole zai kuma su yi a sanar da Okay, ni alaman za. yawan malam balela ga wannan fa sai a ji a zanna da don kai ba ne ciwon kana cire wannan Rani? Kuke wadata ka. Kuke yawa, kuke tafa da kuke tafa da. In muka za a bangare ne. ko kowai ku bi shi mana ku kamo shi Me kuka tsaya jira ne ku je ku kamo shi. Ina rana ke haskawa ne kamar ko ɗake take ne. a ranar ta kuma fesin din nan gurin. To a ina take ita za mu fuskanta jiyo kai. Jiyo a haka maga. Yauwa haka amma mu dan kiyaye yaƙi. Saboda ranar nan ba Yaƙi ba. Akwai yaƙi cikin hira. Duk wata tambaya ne. Kai za ka tambaya me hukuncin wanda ya kashe wani ruga. Wanda kashe wani ruga? ya kashe kanshi ya tashi ya ruga Ai wani tambayar ƙarshe ce. Tambayar ƙarshe kenan. Yawwa. To shi ya tuna mai na ta gonin ya ɗauko ni lokacin da zan mutu ne kuma sai da nan kuna sauri kuma an goma da ka gani duk za a gamu ni za ga ku. Kuma ba mu ga. Ku koma ku ku taho. Ku Allah kwatan nan.
Gehe ya ku tsaya ku rarrabe. Za ku ɗan rabewa. Gaban shi za ku shiga. Haka, ai so ake ɗaukar. Yanzu muka ɗana ɗaukar ba ta amma muka ɗana gaba ɗayan mu. Za mu kuwa ɗaukar kusa. Ka gane? Kai ne ron ɗin farko. Wani in same ka. Sai in ga kana ta ƴan latsa-latsan wayan ka gane? Umar kai nake gaya mawa ka ba ka shi dan Allah. Shi ma ya zama ɓarawon. Ka gane? Kawai yaro da Allah ka ce ta kashe wani. Ka gane? Sai in ce ma mai gida na ga kana da Allah tsala tsaye ci ka ce yi wallahi mining nake in ce mining kuma me mining ce ba ka taba jin labarin fai ba ce oh abin nan da ake arziki da shi za ka gaya mu ce yi wallahi shi nake ta mining na ce la ilaha illallah to ya za a yi nima dan Allah in samu hanya yin wannan abu ka gane za ka ce aka ce ai wannan ba abu bane mai wani wahala in dai haka na da waya babba ai lafiya lau shi da siya ban da waya babba amma dai gani wanda yau na wani umar ya ga umar ɗan sharif an ce ɗauke mu je zuwa idan ba da masu To kai juya ta yin haka. To ai ta min abin nan ku. kawai kare kawai na ruwa ya ce ka gane wajen kakan mu da shiga da shi zan sai da duk yadda za a yi su wayan da nima irin saboda ce arziki ake da shi lokaci guda nan ba tare muke da kai wanda dan alawai kake sa amma ba kai yadda ka zama wani kunshe ne da ni Kai za ta gudu, za ta gudu. Lelan nan za ta gudu. Mai. kawai ina tahowa kan hanya za mu haɗu da su darakta da irin abokai na ne ka gane za su yi kuma hannun su da Allah wani ni dan fayi ya za ka gaisa da ni kana ƙaurin talauci ka duba fayi na yanzu haka akalla ya kusa miliyan 3 ka lissafa min miliyan 146 so miliyan 3 kake tunani kawai za ka lu ka suma ce kaga talakan banza bai ma taɓa jin kuɗin da aka zai bai taɓa jin lissafin kuɗin nan ba ya sha kawai zan bashi waje nan mayan yaro zai iya fama ruwa in ruwa ne ka tashi ka gani za a daidai ne ka gani irin yanzu bai shiri kenan ko ne ko kadina sun fara ƙasa data ta ƙone ba kuɗin sawa kuma har yanzu har ya ki fashewa ka gani zan zo ni kaɗai ina wannan lissafin kai bayan nan iya raina mu ya su ake disamba za mu amfani kamar wannan ne watan disamba ɗin ka gani haifin nan take fashewa a ranar ƙarshe sai na tashi masu fara gagara ta matsayin shari ne kai yawa rana ɗaya ta biyu Kai. Darakta. Ba darakta ba. Man yaro ku shiga mana ana iya wuya. yawa su bakwai da ka gani in ci gaba da mining da ya tafi ka juya ka ya ina ma magana su in da ta gaba ka me gina ka ina wa ya ka na a turba kuma sannan na ga kana To fa ga manya-manyan daina magana don kan ma wallahi in an dina Allah ya zabe ba a san lokacin kwashiyo shi ba me ai ba wani ne da illa ba a gane ba su din da wallo ne suna kallo wani ya ji ya gyara da ma zai kallo ko gidan ba da ma fasta kawai je ya yi da lori yana zuwa ya jawo malo kawo kayan nan haka zai da ya make